أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته masu kallon mu da sauraron mu insha Allah a yau a gidan wannan TV na mai albarka muna dauke muku da karatu akan wanka abin sunnantawa sai dai wani kada ku manta ku yi mana like ku danna mana subscribe sannan kuma ku share domin yan wasu amfana sannan kuma kun samu ku danna alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo muku samu bayani bismillahir rahmanir rahim babun fi gusul masnuni babu ya zo mana bayani akan wanka abin sunnantawa wa amma gusul masnuni amma wanka abin sunnantawa wa sab'un guda bakwai ne gusul li salatil idaini yin wanka domin sallan idil fitri da idil layya wa gusul salatil juma'ati da yin wanka domin sallan juma'a wa gusul lidukulil makkati da yin wanka domin shiga makka wa gusul mayyiti da yin mamaci wanka wa gusul damil istihalati da yin wankan istihala idan ya yanki wa gusul li salatil kusufi shamsi da yin wanka domin yin sallan kimshewar rana wa gusul li salatil istisqa'i da yin wanka domin yin sallan domin sha da fari idan an samu fari kenan da damuna ya yi ruwa to in za a yi sallan sai a yi wanka intaha sunnanul gusuli sun wanka abin sunnantawa sun take alhamdulillah ne mai kawo ƙarshen karatun mu ne insha Allah sai mun haɗa ku a karatun mu na gaba sai dai wani kar ku manta ku mana like ku danna mana subscribe sannan kuma ku share domin wasu amfana sannan kuma ku samu ku danna alamar ƙararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani alhamdulillah